A happy family is one that lives in joy and harmony, being there for one another. Sadiq Movie Tone presents a movie by the Alinuhu team. Shakka. Idan juninka taurin kai, ina tabbatar maka da cewa kai kokarin sanar da wannan zuciyar taka cewa kudirin ta ba zai yi ba. Bana nadamar halin da na shiga. Ji a abin da zuciya ta take so. To a gaskiya kai zato ne tsatsa. Allah ya kauda shakka. Shakka. Shamsu Dan Iya Movie starring Alinuhu, Sadiq Ahmad, Baballa Hayatu, Jamila Nagudu, Rahama Sadau, Shamsu Dan Iya, Sukarej Yusuf, Hannatu Umar, Saifullahi Enuhu, Gazali Miko, and kid actor Ahmad Alinuhu, and others. Shakka.